ciki na yi sanyi Allah. Na rasa yadda zan yi. Allah ka taimake ni gano inda dokar sarkin shi'umin iko take. Allah na roƙe ka taimake ni duk ciki da ya mutu ƙarfi na ya ƙare Allah. Allah na roƙe ka Allah. Allah ka taimake ni. Assalamu alaikum. Ina wani ɗan wa abu. Ina gajiya. Ɗan wa abu har yanzu dai baka dawo ba. Ilan wa Salisu ya zo jiya ne ya shigo wallahi jiya ne ya shigo ashe waya ma daɗe da zuwa ya tsaya gun wai ya tsaya gun yar uwarsu wata Nasaiba haka yace min ya daɗe da zuwa wallahi kuwa okay ta wallahi kuwa to kai waye shi din zaka dawo kana nan ne dawowa to dan uwa ba sai ka rawa al'awangiji ya rana kai lafiya Allah ya dada kai to amin sai an jima to a wallahi ba ko ta matsala ba komai okay ta am sai an jima Allah ka taimake ka da nazar sarkin shi ko mai ko ya dawo Allah na roƙi an zo lafiya. Lafiya lau malam. Wane ne kai dan ban san ka ba kuma ba abin labarin ka ba. Aka yi ga ɗan uwan Salisu. Ai ni ma haɗin da Yusuf dan ƙarfe shi umarni ko shawara ya ka. Shi ne Yusufa bai gama da kai ba kuma ya bakka. Yusufa! A'a malam. Ni an yi zaman lafiya da Yusuf. Sarki ni ma sarki shi umarni ko ya kashe ni. Hakkar yana min wayo mana malam. Ta sarkin shi'umi iko yana auren ya kuma ce ya kashe ka to ba mu duba ne dan ya kai kokar mai shi'umi kan shi insha Allah hakan ba zai gagara ba amma ta aka shi sarkin shi'umi iko ka ci har tsafi kana da shi to shi ma Yusufan da kake gani shi yana da shi Yusufan yake da tsafi muka dai tabbas zai gaya maka. Ya mana abin da Lukman, ina so gano inda kwalfin yake amma na kasa ganowa. To ta na kasa gano inda zan gano wannan tokar gaba ɗaya na yi na kasa ganowa. Haka ne kuwa, haka ne, neman abin da nake tunani kenan. Dole kuwa, dole Yusuf ya san muna bincike wajen gano tokar yayanka. Duk yadda aka yi Yusuf ya san. Ka gano yadda tokan Egypt da ya ne ta kuwa? A'a wallahi dan wani gaba ɗaya na bincike na ɗaya bincike na rasa inda san gano wannan. Zamu je a gani yanzu. Ina kenan zamu je dan wasa fitaro ina zamu je Zo mu je dai. Dan wasa fitaro ina zamu je kuma wai? Ke dai zo mu. Ina zamu?
A'a Sabturu me muka zo yi nan gurin me muka zo yi a nan gurin kuma. Ka tuna kai dai Yusuf ka tuna kawai. Me zan tuna kenan iya Sabturu ka faɗa me zan tuna. Ka tuna kawai kai ne. Dole wala mu gano ka ji ko Yusuf? To Sabturu yayi gwamma dai mu gano inda tokar sarkin Shomi iko din ta ka ji ko? Durkusa daidai nan. Shikenan kuwa Sabturu Allah ya taimake mu gano inda tokar nan take. To me zan yanzu ina durkusa kenan iya Sabturu? Safi za ka yi Yusuf. Safi za ka yi akan bishiyan nan. Shikenan yanzu nan kuwa. Cici tazo zazi mari kuku sama rari la Sabturu na gano inda tokar yake a lokacin da na kashe shi nan muka abu na karanta wani abu har tokar ta bace a nan gun na san dole idan na je a yanzu nan zan iya gano tokar Sabturu na gano inda tokar take ya yi da ka gano dole zan je wannan kogon inda ka sake shi iko dole ya je ko da kano wannan dole ya ko kana ko ba ka san cewa ne ko da ya yi kan ina ba maka ne kuma da haka kai faɗa ko da kuma to za mu ko zuba wanda kai za mu ga tsakani da kai waye zai ɗauko doka za mu zuba nisa an kare ma da kaso kana faɗa mu magana na nisa an kare kana wasa da kuma to na kusan yin maganin ka kamar yadda ne maganin yayanka to shikenan Lukman mu zuba da kai mu gani za mu gani mu zuba